Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma yan uwa 'yan Nijar, barkanmu da warhaka, da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya. Muna yi muku fatan alkhairi a duka inda kuke a faɗin duniya. Wato ɗazu wani ɗan Najeriya ya yi wata magana wanda ya ce saƙo ne yake turawa zuwa ga al'ummar Nijar domin wannan saƙo ya isa ga shugabanninmu, musamman majalisar ceton ƙasa ta CNSP. A wannan saƙo naka ya zo kuma insha Allahun Allah yarda abinda za mu gayi tun daga kai da ka bado saƙon har zuwa shi shugabanku na Najeriya Bola Ahmed Tinubu da yake ƙoƙarin ba wa Faransa wuri su zauna domin su kawo bataliyar su ta sojoji don su zo su kawo wa ƙasar Nijar cikas. To wannan abin da za mu cewa shine da Najeriya da Faranshi, wadda ita ce take so ta ba Faranshi wajen zama ta zauna, to babu abin da za su yi da Nijar. Wannan na farko kenan, domin Nijar kafin Allah ce. Allah ne ya riga ya kafa Nijar, kuma haka Allah ne ya riga ya kawo mu shugabanninmu waɗanda suka zo domin ceton ƙasarmu. Kenan wannan abin da za mu faɗi a shi ne ya ba su wuri su zauna. Ai idan aka zo aka taɓa mu ba ga mai hannu zami ba wuri guda, ko mu ma za mu mai da martani. Kuma idan muka tashi mai da martani, ai mu babu ruwanmu da cewa Faransa ce ta kawo mu hari ko kuma a'a Najeriya ba ruwanta. Da idan muka tashi mai da martani, za mu mai da martani ne daidai da abin da aka kawo mu, kuma daidai da abin da aka zo aka yi mu cikin ƙasa. Kenan don haka shi yasa muke so ku gane shugabannin Najeriya, musamman ma waɗanda suke ganin cewa za su iya haɗa baki da wata ƙasa a zo a kawo wa Nijar wani cikas, to wannan mafarki suke yi. Kuma idan har suna tunanin cewa za su yi kuma za su iya, to mu zuba da mu da su shege kafasa. Don duk wanda ya hana mu zauna lafiya a ƙasarmu, to shi ma ba zai zauna lafiya ba a ƙasar shi. Kenan abin da muke so da ku, makwabtanmu ne ku, duk abin da ya kawo sanadiyar lalacewar zamantakewar mu tsakaninku da mu, ku kuka ja. Don haka mu babu ruwanmu, kuma za mu yi abin da ya dace domin kare ƙasanmu, domin kare al'ummar ƙasanmu da shugabanninmu. Don haka wannan kira ne muke yi gare ku 'yan Najeriya. Ku sani Nijar kin da kuka sani da ba ita ba ce a halin yanzu. Mutanen da kuka sani da ba su ba ne a halin yanzu. Kenan muna jan hankalinku, ku koma ku ba shugaban ƙasar ku shawara. Mutanen nan da ka sani da ba su ba ne a halin yanzu. Idan mutum ya ƙiji, to Hausawa suke cewa ba zai ƙi ganin abin da zai faru ba. Don haka mu insha Allahu, in Allah ya so ya yarda, Nijar a tsaye muke. Malamanmu da kowa da kuma kowane addini a cikin ƙasarmu, muna tsaye-tsayin daka za mu shaida ma Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki, don bugawa da mu da izinin Allah ba za ku yi nasara ba. Bugawa da mu da izinin Allah sai kun kunyata a idon duniya. Kuma Faransa idan har ta tabbatar da cewa sai ta yi yaƙi da Nijar, to insha Allahu, in Allah ya so ya yarda, kamar yadda ƙasar Amerika ta gudu ta bar ladarta a Afghanistan, to haka za a kafa tarihi. Ƙasar Nijar za ta yi man Faransa mummunan abin da ba za ta taɓa tunani ba. Wanda ya fasa sai mu gani. Mun dai gaya muku, kuma muna jan hankalinku, idan kunna ya ji jiki ya tsira, ku ba su wuri su zauna, ku ba su wuri
su ɗoko duka mutanensu da ke horon shi su zo su zauna, amma suka saki suka taɓa Nijar, wallahi summa tallahi lallai za su ga abin da zai biyo baya. Za a yi babban abin da ba a taɓa tunanin shi ba. Wannan muna gaya muku ku da kuka yi magana da su, saƙo ne to ku ƙara gaya musu mutanen nan idan har kuka taɓa su abin da za su muku zai shahe mu. 'Yan Nijar muna yi muku fatan alkhairi.